Fitaccen jarumi, furodusa kuma darakta Falalu Dorayi ya yi fatali da dokan nan da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta ƙaƙabawa Kannywood, wanda ta haramta mata shirya fina-finai akan ayyukan ta'asa irin su kidnapping, shaye-shaye da kwacen waya. Idan kun tuna, shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano, Alhaji Ismail na Abba Afakalla, ya bayyana cewa gwamnati ta ɗauki matakin dakatar da wa'innan fina-finan ne domin kare mutunci da al'adar mutanen Kano. Falalu Dorayi, wanda yana ɗaya daga cikin masu shirya fina-finai wanda ake ganin wannan doka za ta shafa, ya bayyana cewa kwata-kwata Afakalla bai yi aiki da hankali ba kafin ɗaukan wannan mataki. A wata hira ta musamman da aka yi da darakto Falalu Dorayi a kan dokan da hukumar tace fina-finai na jihar Kano ta sa, Falalu Dorayi ya ce abin tambaya a nan shine da me ya dogara da zai ɗauki wannan matakin, duba da cewa komai in za a yi ana fara tattara masu ruwa da tsaki ne a kan lamarin. Amma ba haka kawai ba, gaba gaɗi ka ɗau mataki ba tare da wani shawara da wa'inda abin ya shafa ba. Darakto Falalu Dorayi ya ba da misalai da fina-finan ƙasar Indiya da na Amerika, wanda ya ce ai har yanzu ana yin fim ɗin a Amurka, kuma har gobe suna yin fim akan masu da ƙayan baya da 'yan ta'adda. Darakto Falalu Dorayi ya ce dokan da ya kamata a sa shi ne duk wanda zai fim ɗin ta'addanci ya kamata a ce a ƙarshen fim ɗin wannan ɗan ta'addan ya wulaƙanta domin ya zama izina ga wasu, amma ba wai a ce kwata-kwata za a daina fim ɗin ta'addanci ba. To wannan dai shine abin da darakto Falalu Dorayi ya faɗa kan wannan doka da asa a masana'antar Kannywood. Domin dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ba ƙasar mu zaman lafiya. Mun gode.